Faɗi ra'ayinka. Faɗi ra'ayinka. Faɗi ra'ayinka. Faɗi ra'ayinka. Da sauraron mu Tijjani Abubakar ke muku sallama irin ta addinin Musulunci a cikin shirin mu na faɗi ra'ayinka, shirin da kan nazarci al'amuran siyasar yau da kullum tare da ɗaukar martani kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya bamu dama. A yau muna tare da ɗan takarar jam'iyyar AA Barista Sammani Shehu Basirka. Ya shigo cikin wannan shiri namu domin budawa da kuma faɗin albarkacin bakinsa da kuma dalilansa da yasa ya fito wannan takara da kuma irin manufofinsa. Barista a yau masu kallon mu sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa masu kallo da kuma saurare barka da warhaka, sannan kuma ina nuna farin ciki da kuma godiya da suka ba mu aron lokaci domin sauraron batutuwan da muka zo da shi. To, barista ga ka a wannan ɗakin watsa shirye-shirye na Wireless Radio and Television, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda INEC ta fitar daga waɗanda za su yi zaɓen cike gurbi na marigayi Honorable Yegud Hassan Kila. Honorable, wanne manufofi kake da su wanda kuma kake tunanin za ka iya tunkara wannan zaɓe wanda har kake tunanin kaiwa ga nasara? To, alhamdulillah, ka san a rayuwa da kake gani kamar yadda Bahaushe yake cewa idan makaho ya ce ai wasan jifa dutse ya taka, ko ba haka ba? Kusan duk abin da ɗan adam zai aikata yana da nasa ƙudurori da kuma niyya, matuƙar dai ɗan adam ya amsa sunansa. To akwai dalilai masu ƙwari waɗanda suka sa na yi sha'awar fitowa takara, musamman a wannan jam'iyya ta mai albarka, ma'ana AA Action Alliance. Kamar dalilan da ya sa shi ne, dalili na farko dai ni dai kamar yadda kake gani na matashi ne, ko ba haka ba? Sannan kuma yana ɗaya daga cikin dalilai shi ne wannan ƙasar idan muka kalle ta a zamanin da, ma'ana shekaru da suka wuce, matasa sun taka rawar gani sosai, musamman a harkar abin da ya shafi harkar siyasa da kuma mulkin ƙasa. Kuma sannan an samu ci gaba sosai, sannan kuma an samu misali kamar gudumawa sosai mai tsoka daga wajen waɗannan matasan. To amma kuma iko Allah da aka dawo kamar lokaci na biyu shine kamar lokacin 1999, sai kuma ya zama da cewa an kakkaɓe hannun matasa daga tsarin abin da ya shafi harkar shugabanci. Yawanci ma'ana matasa kamar an katange su, ba a ba su cikakkiyar dama wajen fitowa takara ko kuma wajen taka rawar gani a harka, musamman a fannin siyasa. To wannan abun mu kuma akwai kurjin da yake cikin zuciyarmu wanda mu gaskiya muna son insha Allah mu ma wannan kurjin muna son ya warke, shi yasa mu muka samu damar fitowa takara, saboda mu ma muna da waɗansu manufofi namu kuma sannan. To barista, ga ka barista kuma ga ka matashi kuma ga ka ɗan asalin ƙaramar hukumar Gwaram. Shin wanne ƙudurrurruka kake da su wanda kake son za ka kawo ma al'umma gaba ɗayanta entirely Jigawa State da kuma ita kanta ƙaramar hukuma ta Gwaram? To wato gaskiya kamar yadda nake faɗa maka yanzu, misali idan muka kalli kamar Gwaram da kake gani, Gwaram tana ɗaya daga cikin manyan local government na Jigawa, kuma sannan tana da population sosai. To amma yanzu idan ka duba ta fuskar kamar ci gaba, yanzu misali kamar mu kalli ta fuskar lafiya, kaga ta fuskar lafiya Gwaram misali ya ci a ce mu wuce matakin da muke. Har yanzu a Gwaram ba mu da general hospital, ba mu da shi, iyakacin mu cottage muke da shi. Kaga muna da buƙatar wannan. Sannan idan kuma muka misali leka ta fannin misali kamar abin da ya shafi harkar, kamar misali in ce maka social amenities, harkar irin musamman wutar lantarki. Yanzu idan a cikin mazaɓu 11 ne, idan muka ɗau mazaɓar Basirka, bani shekara 14 kenan ba mu da wutar lantarki. Tun 2007 ba mu da wutar lantarki. Sannan kuma bayan haka idan muka kalli local government Gwaram misali ta fuskar ilimi, nan ma abin zai baka mamaki idan ka shiga makarantu. Wallahi wayansu makarantu in ka shiga za ka tarar misali an bar su kamar misali abubuwan zama babu su. Sannan kuma azuzuwa idan ka shiga za ka tarar misali kamar silin din ya lalace da sauransu makarantun. Kana maganar matashi ne kai barista, kuma ga kai ne wanda za ka tsaya takara a wannan jam'iyya ta Action Alliance. To su mata da matasa wanda guzuri ake ko kuma wani tanaji ake musu domin su ma su samu roman demokradiyya? Da izinin Allah, ka san kuma kusan ne yanzu demokradiyyar ne, ana cewa demokradiyya a baki amma kuma misali a aikace kamar inda ka san mulkin soja haka ake fama. Misali kamar yanzu kamar mata da kuma sauran matasa,
ko da a ce mutum bai yi karatu ba akalla yana buƙatar a fito da waɗansu programs wanda za a iya koya masa sana'o'i sannan kuma a bashi jari. Ta wannan ne mutum zai ɗanɗana zaƙin dimokuraɗiyya, ba sai lallai mutumin da ya karatu ne shine wanda za a ce za a iya sama mai aiki misali kamar na dogaro da kai, kamar aikin da ya shafi harkar aikin kamfani ko kuma aikin gwamnati. Mutumin da bai karatu ba shi ma yana da buƙatar a koya masa sana'a sannan kuma a bashi jari. Kuma in Allah ya yarda yana ɗaya daga cikin ƙudurorinmu, saboda kaga kamar yanzu a fatan da muka tsaya, kamar ni yanzu ubangida na Ciroman Dutse tun yana hakimi ya yi wannan hoɓasar saboda ya koya wa matasa maza da mata sana'o'i, ya ba su jari da sauransu. Kuma wannan ƙudurin shi ne yake cikin zuciyarmu, sai muka kalla muka kaga ta fuskar sarauta shi ma kansa yana ganin cewa to bai ishe shi a ce ya bayar gudunmawa da take cikin zuciyarsa ba, sai ya shigo siyasa. Mu kuma duba da yanayin tsarinsa da kuma kudurorinsa suna da kyau, shine dalilin da ya sa muka zo muka mara mar baya, saboda ka san Hausawa suna cewa sai hali ya zo ɗaya, ko ba haka ba? Yawa, sai hali ya zo ɗaya tukunna akan zauna tare. To saboda halin kusan ya zo ɗaya ne, shine wannan dalilin da ya sa muka zo muka jone da shi, kuma sannan muka tsaya kai da kafa har Allah ya kaddara ni ma aka bani wannan takara na saboda ganin yanayin misali yanayin yadda abubuwan namu ra'ayin namu ya zo ɗaya. To wannan shine dalilin da ya sa ni ma Allah sa aka tsaye da ni, kuma insha Allah ra'ayina da na Ciroma duk ɗaya ne, babu wani bambanci. To masu kallon mu, kuna kallon tattaunawa ta musamman tare da barista Sammani Shehu Basirka, ɗaya daga cikin 'yan takarkarin jam'iyyar AA wanda ya takara a kujerar majalisar tarayya ta karamar hukumar Gwaram. Barista, idan muka koma ɓangare, wani zai ce kamar yana ganin shekarunka ba su kai ka tsaya takarar wannan kujera ba, wani kuma zai iya cewa baka da quality ko kuma nagartar da har za ka tsaya ka nemi wannan kujera. Shin me za ka ce da wannan? To alhamdulillah, wato abu na farko dai abin da nake so ne magana a kai shi ne yanayin shekaru. Abin da doka ta ce, ai misali akwai not too young to run da aka yi wannan, ko ba haka ba? Shekara 25 ne, ni kuma bana shekara ta 26. Ka gani? Kuma sannan da na zo cika fom ɗin takara ga abin da aka ce abubuwan da ake bukata, kuma komai ina da shi. Misali na fannin takardu, sannan na bangaren qualities, wannan kujerar da nake nema yana ɗaya daga cikin ayyukan 'yan majalisu shine su fitar da dokoki, ko ba haka ba? Fitar da doka. Ni kuma da kake gani lauya ne, ni masanin doka ne, ko ba haka ba? To kusan a ƙasashen da suka ci gaba ya kamata a ce mutanen da yawanci suke fitar da doka ma lauyoyi ne. Amma abin kunya wani lokacin za ka je ka tar wani secondary ne da shi kuma an tura shi yana da wai kuma shi ma lawmaker ne, shi ma zai da wace doka zai fitar da za su iya wannan. To duba da wannan ni na kalla, saboda wannan kujerar da nake nema kusan layin mana insha Allah, kuma za mu yi iya bakin kokarin mu ga cewa mun fitar da dokokin da mutane za su ji daɗi, wanda saboda matsalolin da aka samu shine wani zaka ga ya tafi amma shi burinsa shine ko za a fitar da dokar da za ta kare muradun su, mu kuma insha Allah burin mu shine dokar da za ta kare muradun talakawa da kuma al'umma wanda mutane za su ji daɗin ta. Wannan shine burin mu. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci kuma ya karato mu, kuna kallon tattaunawa ne ta musamman tare da barista Sammani Shehu Basirka, ɗaya daga cikin zaurawan kujerar majalisar tarayya wacce yake wakiltar karamar hukumar Gwaram, wanda za a yi zaben cika gurbi nan da kwana 9 da take gaban mu. A takaice, wanne sako za ka tura sallama ko kuma sakonka da za ka tura al'ummar karamar hukumar Gwaram? Sakon da zan tura al'ummar karamar hukumar Gwaram shine ina kiran su da babbar murya, da kamar mu kaga dai ba wai alƙawari zamu ba, amma mun sani muna da ƙuduri mai kyau, muna neman goyon maza da mata musamman matasa, saboda kai ka sani rayuwar matashi shine kamar ƙashin bayan al'umma, ko ba haka ba? Saboda matasa komai da su ake. Yanzu ka duba ko yana harkar tsaro, zaka ga ana cewa ɗan shekara kaza yawanci matasa ake nema, saboda matashi shine wanda zai iya sadaukar da rayuwarsa domin ganin cewa rayuwar al'umma ta kyautu. So mu ma in Allah ya yarda za mu iya sadaukar da rayuwar mu domin ganin cewa rayuwar al'umma ta kyautu ta fannin siyasa insha Allah. Yau wannan shine kudurin mu, kuma sannan ina jan hankalin mutane da su ba mu goyon baya 100% insha Allah. Mu kuma za mu yi abin da za su yi alfahari da mu, sannan kuma za su ji daɗi, kuma in Allah da ba za mu ba su kunya ba.
muna neman goyon bayan maza da mata musamman matasa, saboda wannan tafiyar ta matasa ce, kuma insha Allah da izinin Allah za mu kawo canji wanda mutane za su ce ashe su da dai dimokuraɗiyyar da ake cewa a baki ne ba a aikace ba. Mu kuma Allah da za mu yi kokari mu ga mun kawo dimokuraɗiyya a aikace wanda mutane za su ɗanɗana zaƙinta. Yawa wannan shi ne. To a taƙaice kenan tattaunawa ta musamman tare da barista Sammani Shehu Basirka, ɗaya daga cikin zaurawan kujerar majalisar tarayya wacce yake wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram. Tare da shi ya samu rakiyar Nura Idris, Abdullahi Umar da kuma Idris Kabiru Abbati da kuma Alhaji Babangida. A taƙaice ni Tijjani Abubakar Kila nake muku sallama irin ta addinin Musulunci wa assalamu alaikum.